wancan ya na cire shi ya fara mana shi a bidiyo ba a tsaye ta ba aiki ba yawa shi kuma inda zai shakin to fuska za ta yi scratch ai to su wani ya kusa fuska wani ko tsohon zuba kanka an ga wato akwai akwai ne da kuma akwai da ya ya mai jitu ya samani sarki mai aka zamini a yawon da halittu ni daga nawa ne Salam alaikum, Waitali. Salatu salami kadar daga ga wanda ya so bayan fada mai tattayi babatun fadar adali murna adali. Salam alaikum, Waitali. Salam alaikum ya adali wanda ya so babu iya yi ya tafiya ta laita alhaji farki na farko na munsani silwa kwalitai wara mislika bilikauni na mahara wata bugi suliman da aka nuhiyatul kauni ziltalani salamu alaikum waitali mayurana kashimul kurab ya mustafa na kurja ya sayyidi zai ya shi kira ina yi wani salamu alaikum waitali ya kasance shamu mai sani tubabu su tubabu ni kai ka ni'imtar da zamani ya suka kaya na hakimi salamu alaikum waitali gaban kamawa ya kai halal shi ne ji da kai baya karba babu kai kai tushe na hankali salamu alaikum waitali buri na duka ganin ka ne kuka na ku a kanka ne da zo almadina ne da tsara baiti na hankali salamu alaikum waitali mai zance a tsina fita ta baki sa ka ji macen maca idan zance sai ka yi zancen abu a tukuta da mursali salamu alaikum waitali hankali ke fitar da shi bisa bai sa haka wuce da arabacin arshi suna ji sakani ne salamu alaikum waitali wacce mushi na sani shi murmushin sa ake gani baya fada annabu baya fada baya fada ko guna guni salamu sabuni mai aliyu da musatu mai ɗanka kai da mushairatu indai ka fito indai ka fito ruyin maske da wani wani salamu alaikum waitali amana waiti da mai bakwai mai mai da babu da zama akwai ya gana zama sasabai to karar shi adadi Wait.